Ganin wannan mutum sai Ahmad ya ji idanunsa da jikinsa baki ɗaya sun fara ɗaukar zafi. Cikin tsarin ruhinsa ya kama da baƙar wuta. Nan da nan ganin Ahmad ya yi dishi-dishi. Ahmad ɗan Tydara Wilberforce, duk da cewa da kai da ubanka ba ku kasance ba sai masu shara a gidan Wilberforce, to amma lallai kun yi bajimta da kuke iya ganina kuma ku rayu. Sarkin ya ɗan yi shiru kamar yana tunanin me zai faɗa na gaba. Bayan ɗan lokaci ya ce, a yau ka zo ƙarshen tafiyarka, mutu. Har yanzu cikin tsarin ruhin Ahmad a cike yake da baƙar wuta, sannan ganinsa ya yi dishi-dishi, hasali ma sama-sama yake jin maganar sarkin a kunnensa. Kalmar mutu ta shiga kunnensa, take jikinsa ya fara zagonyewa, amma a lokacin Ahmad ya ɗaga hannu ya nuna Quirus Sa'ai ya ce, mutu. Ikon Ahmad na kamalar ruhi ya fito ya daki na Quirus Sa'ai